sa. Fatima barkanka asari. Sai gida kace ya faɗi. Malam Sali. Ya gari kwana biyu. Malam Sali. Wallahi ka ya sallah ta taho fa. Sallah ba ta taho. Wallahi tallahi. Ya Fatima an ga miki atari ai komai noman ne. Kai da Allah wace Fatima Allah ana ta kai tana ta ga wai ka san me yake faruwa? Kai wace Fatima ana ta kai ka san me yake faruwa? Sai ka faɗa. Wai yarinyan nan wai mun gama engagement da ita aka zamu jami'a da ita. Ka san me yake faruwa? Wai muna haɗuwa ta fara wani comment wanda ni ban dauka ba. Na me kenan? Wai wasu da dan kowai ta fatana ne na bayar ma wani dan fix za ta dan na wanta mun wanda zan dan je dan kaga ina bacci na dan kaga ina dan tinki ina dan waya koi wai tana wasu dogon riga wani ce me wannan wai a baya wai yayin ta wai ake da sallah wai in siya mata waye mutuwa rai nace to kuma me kace ko saura kai ka san me baro daukar tare da Allah na ka san ina ji da babur ina ce hau mu je ina ne a bayar muka je ta shiga da ni plaza tana shiga da ni plaza na gaya ma na ga abayoyin nan step by step ni kai na sun tafi da ni wa billahi alazim amma da mu wannan ce aka tambaya ta gama zaba aka ce nawa na ce nawa sai mutumin nan ka san me yake faruwa Allah ya ce maken fa yarinyar ta dan shiga ta dan kota na ce mai no ne ya ce mu 25 duk guda daya ta zabo guda biyar ya zan yi da ita ba girman ka bane gaskiya abin hawar da dan baka shine guda biyar ba 25 shawar da dan baka shine kasi da bahin nan a saya mata a bayan daga bane sai faɗi fa in aka saya mata bane fa hiki da bura kara kai ba wallahi malam Salisu kai maki No.